Assalamu alaikum yan Najeriya baki daya. Sunana Adam A Zango kamar yadda kuka sani. Ina so in yi magana a cikin dan kankanin lokaci, kuma zan yi maganan nan ne har cikin zuciyata, ba kuma dan wani ba ko wata. Ina so ku sani cewa a matsayina na Adam A Zango, wallahi ban taba cin naira miliyan 1 na APC ko wani gwamna ko wannan majalisa ko sanata mai ci ko wanda ya taba wani. Haka zalika gwamnati bata taba taimako na da naira 100,000 ba tun da na fara wannan sana'ar zuwa yau. Hustling ina nake yi. Amma ku sani yan Najeriya ba ma arewa, idan muka bari Buhari ya faɗi, wallahi za mu dora hannu mu ce da mun sani, za mu yi kuka da idanu. Idan kuma muka bari muka taimaka Buhari ya ci, to za mu yi dariya daga yanzu har zuwa ranar da zai sauka. Za mu yi dariya in kunna ya ji.